na gane ko sa ku ga hani ni ne wanda aka sa ku da hore ni to aini ne gimbiya ta kwance ni kuma sannan ita ce ta yanta ni aini ne daɗi ya kama ni murna gimbiya ta yanta na durƙusa domin ne godiya da sai ya kama ni wayo ne a gidan sarauta a nan na ganta na bibiye ta na fara santa na gode Allah na ya bunke bai mani gori ba ko za su yi taro su yi su ƙara kama ni su je su ɓoye ni inda babu wanda za ya gane ni na san ke za ki man ɗauki ki ciro ni yake ƙara nohola ni shi soja rabta ne na gane hakimin ya gyara